ashe faɗi mace na ƙarshen zance. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Rabbu Allah sarki yarda za na yi zance kan diyar annabi ce mai kure mai zance, yarda inda na faɗa za a ban yi kuce kan yabo da kirarin na ƙarshen zance. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Yawa haɓe ina so ka ƙara ninka salati kun dalilin kairi da saitin seti mai gida yarda je mai sifa ba daki makula duk wani mai isa madubin zati. Mawadacin sarki saka da alalbaiti kusanta a cikin kawalla sun rikikati ba kamar su cikin duniya ina musu baiti na ji Allah na tsarkake gudu daga dati. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Arzal mazajen ilahu sannu sahabu masu ɗauke kan kafirin da yaƙi na jibu ba ku neman kadara don ku burge wahidu duhu ya durin tsiba ku tsoro ku gudu. Auliya masoya nabi ko asiradi shehu tijjani da niyari da gausu mubudi ku rike annabi so da gaske kun yi kaudi shi ya samu ma muka so ku ba wani rudi. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Ya imamul ahbab siri dan ma'asuma ka ji zirgin nuhu dan ku ne ake gyara zama mun biyo kan tafiyan ka dan mu samu karima rabbana ya tsare ka ka kai mugunta azima. Assalamu alaiki karimiya kin yi kuce, assalamu alaiki sharifa kofar zance, assalamu alaiki zakiya mai haiba ce, assalamu alaiki sana yake ki kasance. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Yan batu na uba za mu ce kuce ta yi fice wa aka baiwa makamin duniya a karance wa ilahu yake jin kunya da sirrin zance sai habibu a sanin dukkan mai zance. Mazajen aure ba kamar ta dace gingirin ali nake ji ko za ka kulamce ka ji kofar ilimin da ɗahi ya amince da ya ce ni ali ni ko za ka dimauce. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. To azima kowa komanta daban da tunani har da yayanta na gaske garkuwan addini da ɗaye kira daudau kaso usunani alal kisa ina zo gare ku bani. Dukan mata duk duba sayyada da tunani ta biyayya aure da ya kurewa tunani har hannunta ta yanke sabida halaku banni na yabo kanta da dukkanin abin da ta bani. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Na faɗa ita ta bani lamani ga shirya godiya na yi na taho na yi gurin ta makiya ƙara bani in muki tambura a ya madaniya so da in soki da dukkanin 'ya'yan ki zakiya. Mai sharifan ta kace da ni na zo na rike ta kai ka bani na ji da kyau kwarai na biya ta ba shakka mun shaida lamani daga gunta mai roƙo gunta ka karo lamani da kanta. ashe faɗi mace na ƙarshen zance. Kan tsaya amma dai ba za na yi ƙarin zance gaisuwa gun kamalan nura ɗan hau na ce kai ka biya me na yunkuri da babban zance ina masoya da abokai ku zo mu yi zance. Daga Abdul Isa da Nasiru mai ta kare a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.